friends, barkanku da dawowa KC Technology TV. Wannan shine darasinmu na 4 game da darasinmu na sirrin sim card. To a wannan shi zan gwada muku yadda za ka yi restore ɗin layinka, irin ba wai call forwarding ba da waye da irin message forwarding, data forwarding, waye ka san wani burin ka ya cutar da kai. To yadda za ka yi nan ka dakatar da shi gabaki ɗaya, kai bala ka restore gabaki ɗaya yadda ko amma za ka goge su duka ba wai guda ɗaya ba. Ko layin ka an jefa ka wani gurin dai gabaki ɗaya layin ka banda ya canza tsari wai lambobin ka ba su goge ba komai ba. Shi kawai iya wannan na forwarding ne da message forwarding, data forwarding, fax forwarding, message forwarding duk su ne wannan gabaki ɗaya kusan abu 10 ne ma restore. Ba wai restore ɗin lambobin ka ko restore wani tsari naka ba. Wasu abubuwa ne wanda wai in ba wani shege ba ma kowa ya san su ba wani sosai. To yanda dai yanzu za ka cire wannan abun shine shi ya kawo mu dama ba komai bane face za ka sa ka zo ka sa hash kun gani, sai ka sa 002 hash kun gani. Wannan code ɗin wani ke so ku riƙa amfani da shi koyaushe. Kun gani hash 002 hash. Sai ka dawo sai ka danna bari ku gani. Ga ce call forwarded all kun gani all gabaki ɗaya kenan. Erase ya ce erase successful, ya yi successful kenan yanzu ya gama kenan. Shi kenan layin ka ya hita in ma wani ya hana forwarding sai dai ka ba shi kunya. To ku daure ku mana subscribe, nan ne ƙarshen wannan bidiyon, mu haɗu a kashi na gaba. Bye. To ma mun gode dai.